بسم الله السميع العليم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد الفاتح الكاتب حتى قدره يمضي الله Alhamdulillah da ta tabbatar Allah subhanahu wa ta'ala da mana arziki na sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda duk wanda ke ganin shi a wannan guri to shaida ne cewa shi ne sunan Muhammad din kuma godiya ma wannan gida da shi da wannan taro wanda shekara ta gabata ina da bayan samu halarta ba sanadiyar shafi Allah ya ba shi lafiya shi wannan shekara ana yi tare da shi ana godiya a dukkan ba shi dinka wani kai ne sura ne turotar goma shi ne da nesa musamman a yi kana bar wancan nan hutu awali maka ne ta so da karo saboda tare da so da Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ke hunan mu da gabatar da majalisi da aminan mu da masu tsaya Musa Lusani Alhaji Musa Asma da sauran malamai da sauran al'umma musu ya fazo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan unguwa da wannan gari da duk aka zo Allah ubangiji yadda muka haɗa na Allah haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ara azanta mu da sunan Muhammad Allah ya yawaita mu da masu ciwo irin wannan hidima Allah kuma ya maimaita mana wanda suka zo daga kusa da suka zo daga nesa Allah ne da kowa gida lafiya yadda aka fara Allah ya sa azama da cikin nasara da ba lafiya da aka fara lafiya Allah ya karba mu da aka yi nasara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shaida kuma ya ba na godiya da kuma da suka ba da gudunmawa da kuma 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 da to
I'm a shizzy, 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 I'm a shizzy,